Iyayen gidan mu maganin kukan mu da farko dai salamu alaikum. Da farko na sami ku cikin ƙoshin lafiya. Na farko dai ba gode ne a cikin wannan gida ba a garin ba. Wasu dai sun waye da wasu ba su waye da ba. Ni mazaunin Odari ne gidan Babu Yasula, haka kuma zalika mazaunin Olibu ne gidan Abuciya ba. Iyayen gidan mu maganin kukan mu ba kuma ya kawo da gidan nan ba illa na kawo muku ziyarar ne saboda labarin kwaki ba kan cewa gidan da suna da fara in ba goyo zo suna karɓar sa da wuri. To na ce ba na wuce Kano ba sai na biya ta gidan nan kafin na yi kamar wata 5 zuwa wata 6. Zan samu ne ma yi sati to kun ga yanayin gidan. Kawai ka san an ce ƙaramin kuturi sai Allah yi wayi ba sai A ne kasa da ke kawai aka ce ƙaramin kuturi sai Allah yi wayi ba sai ne ya ce yawa sai ka ta shigo gidan da ba ka insha Allah ba san wani abu ne. sai ka ga Tun da da yamma wato da kuma gida na Ibrahim yayin Isa ya yi na gano Oga Kula Aminu Ahmad to ni wallahi magana ta riga ta wai gaya. kana tunanin magana ta kare Su suka mun garkuwa a Olibu. wai kana duba magana ta kare Shi zai fara tasowa ma a an cikin sa ɗan ɗaure ya kama soja to ba ƙarya ba ne ba ko gida ne ni ma ga hannu ba sai to dan malai gode in kana zuwa ina zuwa amma ba zuwa da fata a kai ba ga mu ne sai ne ne haka Ana kudin shisha zai gare. Ana kudin shisha zai gare dan wala.
Sarkin gida,